Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin ɗebe kwalkwatar idonka, biyo mu don ganin wasu ƙayatattun bidiyoyi tsaftatattu masu amfani, waɗanda za su ƙayatar da kai, su ilmantar da kai, kana kuma su nishaɗantar da kai. Noma da kiwo tagwayen sana'o'i ne masu riba sosai da kuma albarka. Ta ɓangare ɗaya suna da wuya kuma suna buƙatar mai da hankali da zuba ƙoƙari mai yawa da bibiya tare da kuma haƙuri da juriya, saboda irin ɗimbin hidindimu da ɗawainiyar da mutum zai yi kafin ya kai ga samun sakamako mai kyau. Nan kuma dibo ka ga irin yadda waɗannan dabbobin suka laya suke shan ruwa a wannan tafkin, abin malam gwanin ban sha'awa. Tabarakallah, masha Allah, kamar da ya ce na wani. Ƙwai yana daga cikin jerin cimakan da ke ƙunshe da sinadarai masu ɗimbin yawa da ke ƙara ƙarfin jiki da kuma ƙoshin lafiya. Bayan an sulala shi kuma a kwalɗe da hannu yakan ɗan ci lokaci, amma yana ganin da wannan na'urar abu mai sauƙi ne wanda kawai za ka buƙaci ɗora ƙwayaƙwai ne ɗaya bayan ɗaya. Nan da nan bayan ka gama ka je ka yi garwayenka na salad da su, ko kuma in haka kai tsaye ne za ka riƙa dangala su da yashi ko tonka kana haɗiya. Nan ma daidai ba ka ga irin yadda wannan na'urar ke taimaka ma waɗannan wajen gudanar da aikinsu cikin sauri nan da nan kuma a tsanaki. Aiki tare da jama'a ko kuma aikin gayya yana da daɗi, saboda akan yi aikin har ma a yi da sa cikin walwala da nishaɗi ba tare da kuma an ɗau dogon lokaci ba. A kodayaushe za ka yi ta ganin abubuwan mamaki a irin sababbin ƙere-ƙeren da ake yi, wanda kuma babban makasudin mahi yawancin ƙere-ƙere shine domin sauƙaƙe ayyuka da magance wasu matsaloli. Kamar nan diba ka ga irin makamancin hannun da aka yi ma wannan babbar motar kwasar sharan domin sauƙaƙe aikin jigila ko jidar sharar da ke kan tituna, wanda ba buƙatar sai matuƙin ko mai kwasar sharan ya sauko daga motar sannan ya ɗauki kwandon sharar ya zazzage. Gilasai ko kuma tabarau ko madubai nau'i ne, akwai wanda ake yi domin ado, akwai kuma wanda ake yi domin magani, musamman ga masu ciwon idanu, wanda likita ke rubuta ma mara lafiya ya riƙa amfani da su, wanda za su taimaka wajen rage raɗaɗin hasken da mara lafiyan zai ci karo da shi tare da kuma daidaita hasken. Nan mun yi daidai ne a ɗaya daga cikin matakan da ake bi wajen haɗa irin wannan nau'in gilasan. Bayan ƙarfin jiki ana buƙatar amfani da hankali da kuma azanci wajen gudanar da aiki. Da ba ka ga dubarar da wannan ma'aikacin ya samu domin gudanar da aikin shi a tsanaki yadda zai yi kyau, ta hanyar lahe simintin kai tsaye kuma yana shahiwa. Wannan ma dai wata dubara ce da manoma ke amfani da ita wajen cirar ganyayyakin kunnuwan itatuwa kamar misalin mant da dai sauransu, ba tare da an cire har zuwa ga sayan itaciyar gabaki ɗaya ba, saboda kunnuwan su sake tohowa bayan kwanaki. Domin gudanar da kasuwanci cikin tsari ana buƙatar a riƙa bibiya da kuma ƙidan kayayyaki akai-akai. Nan diba ka ga yadda wannan na'urar ke taimaka ma wa'annan ma'aikatan wajen ƙida yadda ya kamata ba tare da samun tangarɗa ko kuma kuskuren lamba ba. Shinkafa tana ɗaya daga cikin cimaka mafi shahara kuma wanda aka yi sarrafawa da amfani da su a faɗin duniya. Nan kuma muna a wata masana'antar da ake sarrafa shinkafa ne, nan daidai inda buhuhuwan shinkafar ke kwarara zuwa mangazani.
Ga mu kuma mun sake zuwa wata masana'anta nan kuma mun tarar daidai wannan da gudanar da aikin saka wa'annan tsinkayen sakuce a cikin robobi ne ba. Ban san da ka ga wa'annan ba, menene farkon abin da ya ka tuna ko kuma ya zo ma a kai ba. Karrai a ce abin da ya zo ma a kai ne ya zo ma a kai kai ma. Yawa lahami na baba. Na san ka amfana kuma ka ji daɗin wannan bidiyo. Za ka iya sharing ko partajen bidiyon don wasu su gani su karu. Don samu da kuma ganin ire-iren waɗannan ƙayatattun bidiyoyin sai ka yi abone ko kuma subscribe. Daga ƙarshe ka dangala min jam ko kuma like. Sunana Faisal Shitu, na gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum.